Dogon daji mubi ke kira kakaki ke magana. Assalamu alaikum jama'a masu haramu, barkamu da haka, kuma barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon shirin na labarun nishadi wanda Dogon daji mubi ke gabatarwa, inda za ku samu labaru na nishadi da kuma wasu rahotanni ne daban-daban masu ƙayatarwa. Ga dai kanun labarun wanda ni Malam Zuzurutu zan gabatar. Karamar hukumar mulkin fuska ta zanta, haka kuma sakataren kwaɗe na jiha wato Mr. Kare ya la'anci masu sana'ar fawon nama, haka shugaban masu gadi na ƙasa Mr. Gambu ya bayyana a gaban kafintoci, haka kuma shugaban kayan kwalliya ta jiha Hajiya Sarka ta yawaiwaye wato adon tafiya. Jama'a sai ku biyo mu ɗaya bayan ɗaya domin ku ji wannan labarun na nishadi. Wata masaniya akan ilimin cefane mai girma leda bage, wanda aka fi sani da suna mai kawar ɗaya rana, ta bayyana mazaje masu matan aure bisa kokarin da suke yi na aikawa da cefane a kullun safiya. Leda bage ta ce kamata yayi mazaje idan za su fita su rika ba matayensu wato kudin cefane a hannunsu, domin su sun kasan irin kayan miya da za su sai domin su gyara miya ta yi cancabalai, idan an ka sha kuma ana jin daɗi, wani lokaci ma hassanci magidanci ke yi tare da abokaninsa a bakin garka. Ku biyo mu domin ku ji yadda sauran abubuwan za su biyo na ilmantarwa da nishaɗantarwa a cikin wannan kamfanin na Dogon daji mubi. A madadin injiniyan da ya haɗa mu da ku wato Iska, da kuma kunne da ya saurari yadda labarin suka tafi, da editan da ya gyara wannan rubutun wato hannu, da shugaban 'yan jarida na ƙasa Profesor Biro ya yi ƙoƙarin gyarawa kafin su zo a cikin kunnuwanku. Nake cewa ku biyo mu ku ji yadda abin zai kasance. Alhaji ya haka wallahi likita kadira dai ta wallahi wallahi kadira ta wallahi ina biyo sai ni kike shi biye su min malamin wallahi ba san shi ba wallahi ba taba sani ne ba amma ka tabbe shi ka jiya to Allah ne su naka sanuwa to Allah ne su naka sanuwa sanuwa to Allah ne su naka to Allah ne su naka Yesu naka to saddada ina duniya abinda aka ce min kiruwa subhanallah sannan yanzu da littawo lahira to na ba ku zaki duk sunan da kun kusani yayi dai dai ajali ajali abadi ajali ajali abadi ya jama'a karshe ajali ajali abadi ga mutulu da maka ajali ajali abadi kuma gormona kadiri ajina abadi muna bara dan Allah kadiri ajina abadi aba mu domin Allah kadiri ajina abadi aba na manzan Allah kadiri ajina abadi mutum ya jamo kadiri ajina abadi ya shiga gonar roƙo kadiri ajina abadi kurku ya jamo kadiri ajina abadi ya shiga ya je Ku fa wannan zace ka tsaya in kai da mafafa lulluwa
Ina nan duk bala in da za a yi keta keta ni sani kawai kike ba nan birni kike ba kika dube dana kishe mai shege ni na tawa shege kana ce ni ya kana ce da ila illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna sallate ma shege amma ma aikin Allah haba wadan ga to bi wanda ta yi ni da na tabbata miki ni yanzu baki ne so gudin gaskiya da cike haka dan da ran da dukkin ka koma kauye ba ba fa da sai har da ke ba ni ya da ki dawo dawo wa Allah ki dawo wa Allah ki dawo ta yayi inda na san wa ga abu haka zashi zama wani ko farawa wani ko ce ba dan kai wani ko farawa Look, my sister, person say Papa Lolo back at the lowly. Eh? Yeah. I don't finish work. I'm coming. Belin to. Magana banza. Kawai dai sai tashi zabura ya dai ta. Shina wani zirkucin zirkucin ni ban rena wannan ba. Masiha yau da bala'i yau gidan ga sai ya gane shi. Ko in zama ba zama ba ku arabu in yi gidanmu. Ban iya zama wa ga zama. Inga bai gani ya dawo ya ajinja kanshi akwai wani abu akwai matsalar mana shi yasa shi sai ya tafi matsalar rewa ba sai san yadda kuɗi akwai wani abu ciki kamar yasa akwai wani abu shi yasa ba kun ruwa zan sa mai saboda bai ban barwa akwai wani abu shi yasa ba gani ya dawo ya ajinja kanshi akwai wani abu mutu wanda ya kace papa lolo baka da lauli na mutu wanda ya ce papa lolo baka da lauli kai ba gane magana kawai ni kaga lolo mutu ya yi haka ya ce baka da lauli ya tafi da abuwan da mutu ya kasuwa dole kai ni kuma wanga ko ka ban gane kai papa lolo ko shaka to ban gane magana ka mike ka hoda ne face we dey here e talk as say papa ba je turo tini eh ba je turo tini ni ka ba ti mutun nana ya ka sama ya ce papa lolo baka to ni no sam ya sama ga sama san wala ka shi ko kina ganin ka gane ka ya kamata ka kawo don baka lafiya ji ta kai ka ta kane guda hudu rika da Allah ko ka gani wanda ya ce baka da ne ba ba sani bane da Allah rubutu Allah abin da ka rubuta ina kuma ne ka ha da ku shoko ba ku di ba rahiya
wa ne ba ni kudi papa don ba ka da to karbi da kici jama'a masu kallon mu muna fata kuna jin dadin kasancewa da mu a tashar YouTube din nan namu Dogon Daji Movies wanda zamu gabatar muku da sabon film din nan namu wanda aka sa mai suna Tangarda wanda za a rika nuna shi a kowace ranar talata da karfe 9 na dare ku yi muna subscribing ku danna muna alamar ƙararrawa hakan shi zai ba ku daman ku rinka samun zafafan fina-finan mu da dumudumin sa mun gode masoya kar ku manta sunana Abubakar Waziri na zo muku da wani sabon labari dan Dogon Daji Movie sun sanya marubuta sun takarkare sun baje tunanin su sun kawo muku wani shiri mai dogon zango da aka yi malakabi da suna Tangarda za ku iya bin mu a YouTube din mu mai suna Dogon Daji Movie sunan shirin Tangarda Tangarda wani labari ne da zai kayatar ya nishadantar ya kuma wa'azantar ka biyo mu a cikin shirin mu mai suna Tangarda ayi subscribe kuma a danna mana kararrawa sunana Abubakar Waziri idan ka danna kararrawa gam eh ho ashira aba wannan ka dina sa haka hailawa mutum ne kai ka wani da nau a ka to lalle kan ne ne ka da lolu mutai to ba ka ce yau shige yawa kada ni ka mace ne ki to ta shi ya garin ku gani sannan ka wuce to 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 da karin kalfan ka da rana duma mali ke je ba kayan ki ba din dilwa dilal shandara na koko ka gina duna mure mure di sha da karin kalfan ka da rana duma mali ke je ba kayan ki ba din dilwa Shandara na koko ka gina duna ka koma ba mata ko tunda ka koma ba mata ka koma cikin gida matar ka ta yi asibiti ka dawo cikin gida ka tsoron gida har ta zo ki dawo Allah sai na mallan ka mata ka na ji mallan sani magana da mallan sani daidai shine daidai saboda lokacin da duk matan ka na da juna biyu ya kamata ka kai ka asibiti a duba shi saboda ganin lafiyar shi ana ji ko shine na kawo rashin mace mace da ana samu na mata masu juna biyu kungoro makakan shi ba lokacin ka na mai ba dan aku da ta taso makuzaliya tace min in yi kuzuri za ta hawo gida ta kore kawo tsaren gini tana ba ni ina zubi ba na ma ya biyu ni ga abin ya rikice sai ni kama hanya wurin da dan mota wai ko ni dawo sai ni cimma da yana ya kun ga aboki da ya fi wasa da yawa Allah ku kuna kun doki abin kamar da zaki ko ba haka na ba ka ba ma shi ne Allah ka ba ka musu da su ko ya zamu yi magana da ku amma kuma da musu da haka ne ya zamu samu hanyar ki sai ku fuska mana amma ku ki ba ko ba tana da fulani a wurin sa ba shigan ciki
Allah sarki amiya kai kannan nan kana lissafi ranar da zaka koma kaga nan na meci Allah sarki kana lissafi kamar kaga ne ka kawo matan tura okay sai kuma ina yawan afai okay ba ki kawai ciwo ki kira ba shi ba shikenan ruwan nono yana da amfani ga yaro ki ba shi har zuwa wata shida wata shida zaki ga kina ci abinci ma yana son hansani saboda haka kake so Egumi kuma ugwai zo ba? To ni ne kawai na egumi bayan a gari kowa na da labari ana ta yi da ke. Wato ba ki yi amfani da shawaran da na baki ba don baki son gaskiya. Wace gaskiya za ki gaya min da Daniya? Sa ido da irin naki. Saboda kai ga hanyar da na samu alinci ina ci shi an ba bayan ki kawo ido ki sa ni da Daniya. Ai kira da ki ne sana'a kika yi. Har kayan sata ana kawo miki kina saidawa da Daniya ba sai ni ba. Amma ke ta sani ni ba kan sana'a ta.